je ka ce ba za ka zo ba, bace min da gani kai. Ka halice mu da ba za ka daina zuwa kofar gidanmu ba? Me kuke tattauna a gurin nan ne? Amira, me ya faru zo nan? Laifinane a wani rugunsumin karan gwabzawar soyayya inda guguwar so ta tsiri tsakanin makaho da 'yar jagora. Shin soyayyar ce ko kuma shakuwa? Taba tunanin zan kasa yin abin da mai zai yi. Dan Allah ya hakuri. Ka daina cewa Amiran da ni domin Amira ta wace ne kadai. Mu gudu ko mu sha? Kai idan ka gudu ina za ku? A shi ta ba wuri. Dan umma bai shaku da kowa ba sai jini. Idan ne awa daya dan shi duka sai in ji ba daɗi. In san ba zai iya komai babu. Laifinane wanda shahararren kamfanin nan mai suna Complete Double Sound Studio and Film Production Abuja ke gabatar muku da shi. Wallahi tallahi idan baka fita daga cikin rayuwata ba sai na maka rashin mutuncin da ba za ka manta da ni. Duk garin nan ɗan uwanka ne in ka ƙara shiga sabgana sai na maka rashin mutunci. Mana gaya maka duk abin da ya shiga tsakanin su akan wannan su ta wallahi sai da ƙarfi na ƙari na gaya maka. Me na ka me kai baban Amira ne? Ta ya za a yi ka zo ka wani same ni kana faɗa min cewa wai ka rabu da Amira? To ka je ka ce ba za ta zo ba. Akan wani makahon banza makahon. Ba mu gane nake boy. Shinkafa zan ci. In ke kashe mutum kuma in kashe banza. Wannan ai sakarci ne da rashin ganin girman mutane. Laifinane. Laifinane ba da umarnin shirin Zayanu Zike Ja'en. Laifinane za mu rika kawo muku wannan shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Laifinane TV a duk ranar Juma'a misalin karfe 10 na dare.